salam. Muryar wa nake ji ne haka kamar ta Malam Habu. Shine wallahi Malam Kanwa. A'a, Malam Habu. A shekara gida. Ka ce ka iya noma. Wallahi tallahi. Nan na zaune ina cin abinci ni kaɗai sai zuba surutu nake yi. Sai a hankali. Yawwa, ka san shi abincin. Ba kuma Ina kake ga abincin ai anan ai. wannan abincin da amarya ne. Kwarai daga har ka gane. Gaskiya. Malam Habu, Allah sa ku a danshin mu. Amin ya rabu. Allah sa ku a danshin mu. Sa hannu tukunnan baka labari. Gaskiya ne. Wato kana ji Malam Habu. Ina jin ka Malam Kanwa. Idan dai kuɓewa ne zalla ɗanya ko bushashiya, Eh. to amaryar nan ƙarshe ce. Gaskiya ne. Yauwa. Eh. Sannan kuma idan aka ce taimaka dage-dage, Shi ma dai. wayyo inda za ka ci dage-dagen da za ta yi, kai Malam Habu Allah sa ku a danshin mu. Amin. Ka ji ko Allah Amin. sa ku a danshin mu. Amin. Amin. Sannan ban barka a baya ba. Ina jin ka Malam Kanwa. Idan na ce ta yi dambu, Mm. idan ta yi dambu, idan na zauna da ci dambun nan, Eh. shi yasa kake ga wata nan bana fitowa hira. Kwarai da gaske. Gaskiya ne wallahi. Kwarai da gaske. A gaskiya wannan Kwarai aure da yayi, gaske. aure yayi. Wallahi. Amarya, kai amarya, abincin amarya. Amma idan taushe ne sai wannan baiwar Allah.